ولا الشهر الحرام kada ku keta hurumin watan da yake wata haramtaccen wata haramtaccen wata sune waɗannan watannin guda uku da kuma rajab wanda yake alfard shawwal dhulqa'da dhulhajj wala lahadiya haka kuma dabban da aka tanade ta dan hadiya ita ma sha'ira ce wato an ce sha'ira shine alama daga alamomin Allah subhanahu wataala wani abu da Allah ya daukaka ya maida shi alama nashi domin bayi suna kallon wannan abin suna girmama lamarin Allah subhanahu wataala Allah ya ce walal qala'id kai ko da ma irin abin da ake daurawa a wuyan dabba idan an korota dan a yanka ta a wajen a matsayin hadaya a wajen aikin haji to ko wannan kalida din wanda sukan dan daura mata kawai dan zare ne ko dan wani igiya dai haka kawai a daura a wuyan ta dan duk wanda ya ganta ya gane wannan dabban kamar yanda ake ishar na dabba din ko a dan sari tozonta dan a gane cewa wannan dabban an bayar da ita ga Allah subhanahu wataala to Allah subhanahu wataala yace ko da wannan qala'id din kada ku ihlalinsa idan aka ce wannan dabba ce da aka bayar da ita dan Allah to ka barta an bayar da ita dan Allah kada ka yi itidai akan ta kuma kada ka yanka ta kafin ta isa zuwa ga thumma mahilluha ila albaytil atiq kafin ta isa zuwa ga mahil dinta wala amin albaytil haram yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana haka kuma kada ku hana mutanen da suka nufo dakin Allah annan ana nufin kafirai ne saboda lokacin ba a hana waɗanda ba musulmai zuwa haji ba kada ku hana mutanen da suka zo dakin Allah suka taho za su dakin Allah suna neman falala to amma kuma gashi kafirai kuma an ce yafta guna fadlan min rabbihim waridwana to amma kuma ijma'an ana nufin kafirai ne domin malamai ma a mahallu a sababin nuzul din wannan wajen suna cewa akwai wani mutum ne da ake ce ma wani kafiri ne dai wanda ya zo makka ya bayyana musulunci ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai musulunta manzon Allah ya amma da ma kafin ya zo sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan mutumin da zai zo ba abin amincewa bane to amma akwai bambanci tsakanin mu'amala da mutum da zahirin shari'a da kuma mu'amala da shi da abin da ka sani a kansa ina fata an fahimta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana mu'amala da mutane da zahirin shari'a me ya aikata menene bai aikata ba baya mu'amala da mutane da abin da ya sani a kansu shi yasa munafukai suka zauna cikin aminci domin yana mu'amala da su da abin da ya bayyana a zahiri kawai to wannan mutumin ya zo yayi abin da zai yi ya cikin dare ya je ya kwashe dabbobin mutanen Madina ya kora su raƙumin su ya gudu da su suka bi shi ba su same shi ba to ana nan kawai sai suka ganshi a Makka cikin ihrami bayan sun zo aikin haji shekaran hajjatul wada sai suka ganshi kawai cikin ihrami to shine suka nemi su nemi haƙƙin su akan sa Allah subhanahu wataala ya sauke Qur'ani yana kare wa kafiri azzalimi kafiri wanda ya cuci musulmai aka sauke alqur'ani ana kare mashi haƙƙin sa wala amin albaytul harama duk da kai ka san cewa abinda suke yi shirka suka zo yi amma Allah ya ce duk da haka dai yafta guna fadlan min rabbihim wa ridwana tunda dai su a wajen su a irin yanda suka fahimci Allah a irin yanda suke tasawurin Allah sun zo ne wai suna neman wani falala daga Allah suna neman yarda to ku kyale su kada ku yi ta'addanci a kansu wa idha halaltum fastadu amma idan kuka yi tahallul watan kuka fita daga ihrami to daga nan shikenan abin da aka haramta muku muakkatan to ba laifi watan shi yasa duk in kaga hani ga'i a Qur'ani kada ku yi abu kaza har zuwa lokaci kaza daga lokaci kaza za ku iya yi to malamai suka ce duk inda kaga wannan to umurnin ku yi din ba umurni na wajabtawa bane umurni na ibaha ne ana nufin to ba laifi za ku iya yi wa idha halaltum fastadu idan kuka yi tahallul za ku iya ba ku yi
dan in ba haka ba in zaka fassara shi a umurni na wajabtawa to shikenan zai zama dole kowa in yayi tahallul kuma sai yayi farauta kaga ba abin da qur'ani yake nufi ba kenan wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu kada la yajrimannakum yana da ma'ana biyu zamu ga la yajrimannakum a gaba da wani ma'ana daban ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamin lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala kaga sai a ce ala Allah masanan larabci sun gane abin da yasa nayi wannan waqfa din ala Allah ta'dilu nan kuma la yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum al masjid al harami an ta'tadu to saboda nan wajen la yajrimannakum yana nufin la yahmilannakum kada ya sanya ku kada kasancewan wai shi bai kyautata mana ba shi ba shi da kirki shi maƙiyinmu ne kada ya sa shi kuma ku munanta masa domin kyautatawan ku dan Allah kuke yi ba dan shi ba tunda dan Allah kuke yi koda ya kyautata ko ya munanta kai wajibin ka ne ka kyautata so aka dan wai sun hana ku shiga ɗakin Ka'aba a wancan shekaran da kuka zo a shekaran sulhul hudaybiya to kada yanzu dan kun sami dama shekaran fathu makka domin zai yi shekaran fathu makka ake nufi ko da yake shekaran fathu makka ba hajja aka yi ba zai yi shekaran hajjatul wada ne domin a aya daya ayar take gaban wannan ayan an kawo al-yawma guda biyu al-yawma daya yana nufin ranan fathu makkata al-yawma daya yana nufin ranan hajjatul wada ko al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni ranan fathu makka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ranan hajjatul wada aya daya ne waje daya ne al-yawma al-yawma aka ce amma tsakanin su shekara biyu so da haka dole sai mutun ya je wajen malami sannan zai bambance masa wannan wace rana ce me yasa aka sanya wannan ranan aka kira ta al-yawma aka sanya wancan rana aka kira ta al-yawma to haka nan wajen an saddukum yawmal hudaybiya an ta'tadu cewa to tunda sun hana mu dama to mu ma yanzu mun sami dama dan haka zamu maganin su maimakon wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koma amintar da wanda suka jibinta da su ma ba su kansu ba wanda ya jingina da su ma ya aminta ina fatan an fahimta ko man dakhala baita abi sufyan sara aminan wanda ya shiga gidan abu sufyan fa shi ya hana a shiga makkan fa a lokacin su ne wanda suka hana din amma yanzu sai ga su lokacin da musulmai suka sami dama a ce an kore su an raba su daga to wannan shine musuluncin ba wai kawai laƙabi da sunaye sunaye mun jera sunaye wannan Abdullahi wannan Abdulrahman wannan suna ne kuma lalle musulunci ne amma ainihin musulunci in ana maganar zamantakewa to ana nufin mu'amalar musulunci ne ana nufin sifofin musulunci ne sunanka na musulunci ba yadda wani ma'ana idan baka dauki mu'amalar musulunci ba a cikin maganar zamantakewa tsakaninka da waninka ko menene sunanka na Abdullahi zai amfana ko zai rasar ko zai karar abinda zai rasar ko zai kara shine daukan sifofin musulmi abinda zai rasar shine rasar da sifofin musulmi to waɗannan sune sifofin musulmi ɗan uwa saboda haka ba wai kawai mai ta murna cewa dan uwanmu musulmi ya ci zabe ko ko a mu musulmi musulmi muke duka abu mai kyau ne to amma mu ƙara wucewa daga wannan wajen zuwa sauke kuma halayen musulunci a ɗabi'unmu in ba haka ba za mu zalunci musulunci ta hanyar da muke zaton muna hidimta wa musulunci saboda za a rika daurawa musulunci laifinmu za mu ja a rika daurawa musulunci laifinmu mu yi abu a ce musulunci ne yayi to sai aka dole mu kula da wannan wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan ku yi taimakekeniya ga juna akan biyayya ga Allah subhanahu wataala akan tsoron Allah subhanahu wataala ku taimaki juna akan biyayya ga Allah
akan ku taimaki juna akan aikin alkhairi kar ka taimaki juna akan sharri kar ka taimaki juna akan mugunta kar ka taimaki dan uwanka sai sa da aka ce unsur akhaka zaliman aw mazluman sai ka ce ato hadal mazlum fa ma balu zalim kaifa nansuruhu yace bi kaffihi an zulm idan ya zama zaka taimaki juna tsakaninka da musulmi dan uwanka wanda ya zalunci to taimakonka da shi zai zama ta hanyar hana shi zalunci wannan akwai bayanai masu yawa ita su ma karkashin su din Allah ya da mun sami lokaci zamu ƙara bayani wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan kada ku taimake keniya akan saban Allah kada ku taimake keniya akan ta'addanci akan cutar da wani kada ku taraya mutuna fa duka wannan ana magana ne akan fa wani kafiri wanda ya cuci musulmi wani kafiri wanda ya cuci musulmai a Madina suka same shi anan akan shi ne ake cewa wata awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan kuma aka ƙara tsoratar da mu a garsha aka ce ku ji tsoran Allah inna Allah shadidul iqab Allah mai tsananin hukuma ne wai fa duk tsoratar da mu ake yi akan kada mu cutar da wani kafiri wanda ya cutar da mu a baya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ganewa Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karanta ya sa muna zama masu jin magana da bin mafi alkhairin sa har tambayoyi sun fara zuwa zamu amsa guda biyu ko uku duk da ya kamata dai a sami lokaci a duba tukuna amma dai yawancin tambayoyin na gaggawa ne dan haka kuma ba masaloli ne masu wahala ba wannan ya ce mutun ne me yake wajen me yafi dacewa wajen mai bin liman sallan tarawih ya bi shi har shafa'i da wutri ko ya bari daga baya yi shafa'i da wutri a gida tunda yana sallah da daddare indai ya tabbatar yana sallah da daddare to ba zai yi shafa'i da wutri ba zai bi tarawih shikenan in ya je gida ya kare sallolin daren sa to sai wutri sai kuma ya raka'a daya wanda za ta zama masa wutri amma koda ya bi liman din shafa'i da wutri ba komai ba zai hana shi sallolin daren sa ba malamai suna da kauli biyu a nan wajen wasu suka ce to idan haka ya faru to sai ya kara raka'a daya in ya tashi zai qiyamul layli din sai ya kara raka'a daya in ya wannan raka'a dayan da niyan ya mai da wutrin shi na karshe raka'a biyu saboda salatul layli masna masna ya mai da wutrin shi na karshe raka'a biyu kenan to shikenan sai ya ci gaba ya tar raka'a biyu gurgurdan abin da zai iya in ya gama sai ya kara yin wutri wasu ka ce a'a ba sai yayi haka ba kawai yayi shafa'i gaba daya misali tunda ya riga yayi tare da liman raka'a 13 misali to yanzu yazo yana son ya qiyamul layli to sai ya raka'a 20 in ya raka'a 20 in aka hada wanda yayi tare da liman da wanda ya hada yanzu sun zama 33 har yanzu dai yayi bacci a wutri to amma dai wannan kaulin na farko shine yafi dacewa saboda ya zama falyakun akhir salatihi witran ya zama karshen abin da zai yi na sallah a raka'a daya ne ya ce da Allah wace sura ce aka halatta jifan bazawari mazina ce a suratul mansuha wannan shararriyar aya ce ashaihu wa shaihu hatu farjumuhuma idza zanaya wannan ya ce idan Allah ya yi mutum arziki da ya gina masallaci da kuma ya ciyar kuma ya dauki nauyin scholarship din karatun yara wanda yafi muhimmanci yayi duka mana kai kuwa sai yayi duka me zai hana shi yin duka inda yana da hali shi ba a cewa mutlakan abu kaza yafi kaza muhimmanci sai gurgurdan halin da ake ciki inda misali an zo wani gari ga waqi'in su halin da suke ciki sai a ce to a wannan yanayin wanne yafi to sai a yi hukunci amma a haka bai kamata mutum ya saurin hukunci ba saboda zai yuyu masallaci ya zama shine abin da aka fi bukata a wannan wajen kuma ka san dai masallaci dakin Allah ne sha'ira ne min sha'irillah alama ce daga alamomin Allah to bai kamata mu zama na discouraging mutane daga gina masallaci ba shajja mutane su sponsoring al'umma su dauki nauyin scholarship
su ba mutane abinci ba yadda alaka da gina masallaci da abin da ya kamata su bari ba gina masallaci bane gina gidaje ne na alfahari wanda ba su bukata da wato kashe kudi a abubuwa da ba a bukata shi ya kamata a ce wanne za abin da za a bari ba gina masallaci ban san ko an fahimta ba gina masallaci kar a bar gina masallaci a gina masallaci kuma a inganta masallaci kuma a kyautata amfana da masallaci har yanzu muna bukatan masallatai cewa masallatai sun mana yawa ba gaskiya bane har yanzu muna bukatan karin masallatai amma abin da yayi mana karanci shine kyautata amfana da masallaci masallatan mu nawa ne muka maida su makarantu yaran mu kanana na karatu a ciki da safe matan aure na shiga bayan su manya na shiga da yamma ana karanta ina yawan fada wa ƴan'uwana je Sudan naje wani masallaci na manta sunan masallacin amma masallaci ne kusa da makarantan dalibai naga mai masallacin masallaci ne bai fi wato daya bisa 20 kila na wannan masallacin ba amma a masallacin ana diploma courses guda 150 diploma programs daban 150 mutum zai samu iya ko samun certificate 150 a mabambantan disciplines a wannan masallacin kuma nan ne makarantan nan ake komai ga azuzuwa nan a sama duk lokacin da ba lokacin sallah ba to lokacin karatu ne sai dai cikin dare in za a huta waɗannan masu karatun suna yi anjima waɗannan suna yi ma'ana ana kyautata amfana da masallaci wannan shine abin da ya kamata mu shajja a mutanen mu akai amma ba cewa a daina ginawa ba a gina kuma a kula da su a kyautata kulawa ba kulawa ta hanyar kulawa da shimfidu da fitullu kadai ba su ma kyautatawa ne muhimmai to amma ƙari kuma kyautatawa ta hanyar raya su da yin abin da ya wajaba a rika yi a cikin su wannan yana tana tambaya akan mace wanda take cikin jini wato bata da tsarki za ta iya zuwa ta zauna a masallaci domin sauraron karatu kadai ba dan ibada ba a to wato a idan ba ta da inda za ta zauna sai cikin masallacin kuma ba nafila za ta yi ba ba saboda masallaci yana da sharuɗa to amma in ya zama a matsayin makaranta ne ta zo to babu laifi amma dai a da yake ka san akwai banci tsakanin hukuncin mai janaba da hukuncin mai jinin haida inna haidataki laysat fi yadiki ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa iyalinsa lokacin da ya ce ta miƙo masa wani abu a laifin yana tambayan hukuncin mace take ta ratsa mutum yana cikin sallah a nana Aisha ta tsananta magana akan wannan wanda suka kawo wannan hadisin cewa mace da kare suna karya sallah dalilin haka ne ma ta kawo hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ita tana kwance mu'taridatan baina yadayhi idan zai yi sujada ya daga kafanta ya yi sujada in ya taso daga sujada ya mayar mata da kafanta ma'ana dai a tana ma mu'tarida ba ma maganar ratsawa kawai ba wannan ya tambaye menene hukuncin referral bonus a musulunci a idan abin da na sani na fahimta ne kaman ka tallata ma wasu wani abu dalilin wannan tallatawan sai su baka wani abu saboda tallan da kai masu ina ganin nau'i ne kawai na dillanci ina zato amma in ban fahimta ba ba laifi a ƙara fahimtar da ni sai a amsa daga baya da kyau insha Allah a wannan neman addu'a ne insha Allah yana neman addu'a daga ƴan uwa gaba daya to lokaci ya tafi sosai zamu hakura insha Allah ragowar tambayoyin sai gobe Allah subhanahu wa ta'ala ya karba mana Allah ya taimake mu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin